Me ya faru? Ke da waye? Waye ta baki? Ba za ki mun bayani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Wani gida lafiya me yake faruwa kaka? Shi wannan jin gida me da hayaniya. Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne auta? Ki mun bayani me yake faruwa? Wani gida. Yanzu mutum da gidan shi ya zo ya samu gidan shi cikin matsala kuma ba za a iya bayanin abin da yake faruwa ba. Ya ina da jin hayaniya ne to waje me yake faruwa ne? Baba. Mama me yake faruwa ne? Mama. Allili. Wai ta baki kai ki ga mu. Ki ga mu kawai. Ki ga mu kai. Baba me yake faruwa? Baba. Tambaye auta ni ma na tambaye su ba su mun Allili. bayani ba. Allili me yake faruwa? Mama. Fada mu mana. Auta ki mishi bayani mana. Waye ta baki? Ke da wa? Ba za mu ke? Zan fada. Saurayi na da aka ce ya mutu. Salamu alaikum. Aye mama eh. Nauninku. Baba ina wuni? Ina wuni baba? Awon lafiya. Ba shi bane wannan. Ba sai ta ce. Mene ne faru? Shi ne wannan. Na me? Ke wa Ibrahim ne? Wasa ne? Wallahi ƙarya ne irin na tura. Wasa ne wallahi. Kai.